ba mu lafiya. Dama a kwance ne kuna bacci sai to bari ka muku kallon maganin fitsari ko na ku bacci. Mun dawo. Kuma ni. A ga ma fitsari muke yi ne. To ai na ranku a kwance ne kuna bacci. Mu ma ce ma fitsari muke yi. A maganin fitsari ne ba na ce ruwa ne ko da nan naga. Mu ji ce mu za kawo wa. A to ai na kuna da yara ne da ku siya kuma ku siya ku sha. Dan a dan Allah ai kamata ku yi ku ba ku kalarsa. Kai. Kai ka wari. Kai ka wari. Wannan sai ya shiru. Ba ba shi. Ai babu abin bai zo duka ba yake nan da ba mu tsaya mun ba ku sha ba normal kawai. Kai ka wari. Kada ai mun san irin ku ne a wala.